Kai Tero. Agai sai ta Allah ta yi. Za ka tafi mazaɓar Wale. Faɗa ta ki cikawa tawa. Bolo. Sa'ai miki. Ƙaramar hukumar Wudil za ka je ka wakilta. Ma an kawo ta an gama. Ya kai ne? SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Bura uba makashin maza. Dan bala'i. Nan na ji ana sanarwa a gidan rediyo akan cewa SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fito ya yi sanarwa akan cewa duk wanda kama da aikata daba ta siyasa ko ta da zaune tsaye a wannan zaɓe da za a gudanar, za a yi bikin ragargaje a ƙarƙashin jagorancin sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Yakubu. Kuma kun san cewa 'yan sandan na kankace kwabo ba daɗi, ragargaza kawai suka sani da aiki. Wato operation responsibility. Kai da kiki response service ake cewa. Ko ma me ba kun fahimta ba, SP Abdullahi Haruna Kiyawa wallahi ba daɗi in dai a fannin aiki ne. Kai ni fara banda na ga ɗan sanda mai aikin wannan tun wannan a fim ɗin na Indiya wato Cingam. Wannan harkar duk watsar da ita za mu yi saboda daga tun zaɓen nan kaza da kaza mantawa suke da mu. Me za ta amfana mana? Ba sali sai shege tuba sai munafiki wallahi. Ina magana kana magana? Ba ka da hankali ko kana ji ana kyawa kana hauka ko? Ko ba ka san kanka ne? To zubar da makaman yaki. To jama'a assalamu alaikum, wannan jan hankali ne da gargadi da umarni da kuma faɗakarwa akan masu aikata jaba ta siyasa daga sufurtandan 'yan sanda ta jihar Kano. Wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ƙashin jagorancin sabon kwamishinan 'yan sanda ta jihar Kano, CP Muhammad Yakubu. Muna ƙara jan hankali akan matasa saboda da ku aka fiye amfani. Kar mu bari mutanen nan bayan sun hana mu ingantaccen ilimi na Arabu da Boko, kuma su zo ragowar kwakwalwar ta musu dakilar da ita da ƙwayoyi da sholisho, sannan kuma su bamu makami don mu je mu tare musu akwatuna ranar zaɓe. Wallahi duk wanda aka yi haka da shi yayi asara duniya da lashira. Duniya ba abin da ka kulla, a lashira ga wuta tana jira ka ga me aka yi kenan. Dan Allah abu doka a zauna lafiya. SP Abdullahi Haruna Kiyawa, CP Muhammad Yakubu.